Wai Allah, kai abin dariya wallahi. Allah malam ne ka zai na kake kawo mu. Kace Ni haka ne yawancin zai na kake. amma wallahi dadi. Ai bari ka ji. Wani comedy nake kalla. Abin ya fitar da ni. To wani ne comedy ne haka zai na haka. Kaga kai na ciwo yake yi, amma da na zo na kunna na shiga YouTube channel ina ta kallo wallahi na ji ma gaba ɗaya ciwon kan ma ya fita. To ne kallo kake ne? Ai bari ka ji. Matso ka gani in kana ma. Ai idan ka shiga cikin YouTube channel kai sacin din Sila Goma TV. Za ka ga channel din kana shiga sai ka danna subscribe. Kafin ma ka fara bai kallo. He ka danna all videos. Kana shiga za ka ga shirye-shiryensa suna tafiya bir. Kana shiga kai ma ne ka ware ji kana Okay, to ai na observe yanzu. Ai kina ne yawancin zai na kake. wallahi ai dariya ce ta yawa. To ba da laifi. Allah dariya wallahi dariya. Yi mai Zan yanzu na kamai. Yi mai yanzu na. Yau kanin na kararrawar yawa danna shiya. Kai shiyarin Facebook, WhatsApp, Instagram duka. Yawa kaga yanzu za mu samu subscribers ayyayi. Kuma masu kallon mu da sauraron mu kar ku manta da Allah ku danna subscribe. Ku danna subscribe da kuma kararrawa ku sharing da like. Ba ma son dislike, like din muke so kun gane ai a sha kallo lafiya. Kina son ya tafi.